Na daɗe ina ƙasar Sin, amma yadda wannan ƙasa ke samun saurin ci gaba a fannoni daban-daban yakan burge ni. A duk lokacin da na ziyarci wani ɓangare na ƙasar, nakan ƙaro. Ku kasance cikin shirinmu na Kwadon Baka, maganin mai ƙwalama. Kowa yakan dafa abinci mai ɗanɗanon musamman. Fasahar girke-girken ƙasar Sin tana da ban mamaki. Ana gadon abinci daga zuri'a zuwa zuri'a sakamakon ƙauna. Masu kallo, Assalamu alaikum. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Kuma a yau na ziyarci tsohon titin garin Shimfan domin gani da kuma fahimtar sirrin wainar gargajiya ta ƙasar Sin har ma da ɗanɗanawa. Tsohon garin Shimfan mai tarihin shekaru 1000 ya shahara ne tun daular Song wajen kasuwanci da cinikayya, wanda ke sauka a kudu maso gabashin birnin Bajo na lardin Habe. Yanzu ya kasance ɗaya daga cikin muhimman yankunan al'adun yawon shakatawa da ke birnin. Dalili shine an gina shahararrun ni'imtattun wurare da dama sakamakon al'adu masu dogon tarihi. An kuma gaji kamshin abinci masu daɗi a cikin shekaru 1000 da suka gabata. 你好， 看一下糕点，这都是咱们家特色，这是萨琪玛，还有酥皮点心，还有特色的绿豆糕，我给你拿一块尝尝。谢谢，尝一下，特别松软吃的这个。很好吃。 Wainar ƙasar Sin tana da ma'anar fatan alkhairi wadda ke kawo al'ummun Sinawa daɗin rayuwa. Kantin sayar da wainar iyalin Xue yana da tarihi na tsawon shekaru kusan 100. Zuri'o'i 4 na iyalin Xue suna nacewa kan fasahar da suka gada. A don haka, wainar ta samu karɓuwa sosai daga mazauna wurin. 你做的吗？ 对，我做的。 嗯， 你要有兴趣，咱们去我的制作间去制作一下绿豆糕。 谢谢谢谢。 An haifi Xue Liang a iyalin da ke samar da waina, kuma ya girma ne a cikin kantin samar da waina. Tun yana ƙarami ya fara koyon fasahar samar da waina. 老师，你学多久了？ 因为家里边是世代都是做糕点的，从小的时候，我爷爷就我几岁的时候就，看到家里边做糕点，就从这个工作室里边来回的转着玩，然后从我16岁就正式跟父亲学习这个制作绿豆糕和各种糕点的制作。 哦，明白。 今天咱们做这个绿豆糕，我先介绍一下，这是咱们制作绿豆糕的工具。 OK。 这是盛绿豆糕的容器，这个是辅助做绿豆糕时候的一个平台，还有这个杵面的工具，这个是一会儿按压这个绿豆糕时候的铜压子，还有一会儿咱们塞这个面和糖的一个箩，这个是一会儿咱们切绿豆糕成小块的小方块的时候，这样用的。 Hakika kayayyakin da ake amfani da su yayin samar da waina sukan yi tasiri kan ɗanɗano. Shi yasa kayayyakin da Xue Liang ke amfani da su suke da inganci. Wato ya ƙera kayayyakin ne bisa buƙatunsa, ta haka zai samar da waina bisa siffofi masu kyan gani. Wainar koren wake wainar gargajiya ce ta ƙasar Sin, wadda ake amfani da garin koren wake da sukari da ruwan furen fragrant da sauransu. Duk da cewa babu buƙatar abubuwa da dama, samar da wainar mai ɗanɗanon musamman ta iyalin Xue na da wahala.好了，咱们到一半，先和着，对，放上点水，点上一点桂花酱，这一点就够，然后用手把这个桂花酱先把它打匀。 可以，非常好。把这个绿豆面先取一部分放在这里边，同样的手势是把这个弄匀。
Kwaɓa gari aiki ne mai wahala. Dole ne a kwaɓa sukari da garin koren wake da ruwan fragrance da ƙarfi ta yadda za su haɗe yadda ya kamata.是一个步骤，然后呢，还有一个就是搓，就这样，这样它就匀了就。Lokacin da ake kwaɓa garin, mai yiwuwa ya dunkule, lamarin da zai yi tasiri ga siffa da ɗanɗanon wainar. Domin kauce faruwar haka, akan tankaɗe garin da rariya. Hakan zai sa garin ya ƙara kauri. Amma fasahar tankaɗe garin tana da wahala. Ba zai yi a ƙware kai tsaye ba, sai an kwashe shekaru da dama ana gwadawa.那你就还这样，对。还是不习惯那样，是吧？这里边有第一次、第二次、第三次，落下来的淀粉，把它弄匀。Bayan an tankaɗe garin da rariya, sai a zuba garin cikin wani akwatin itace. Yanzu haka an shiga mataki mafi muhimmanci, matsa garin. Wannan matakin yana buƙatar madaidaicin ƙarfi, domin idan ƙarfin yayi yawa, wainar ba za ta yi daɗi ba. Idan kuma bai isa ba, zai yi wahala a matsa garin zuwa siffar waina. Aikin yana buƙatar shekaru 7 ko 8 ana koyo. Bayan an matsa garin, sai a yanka shi ƙanana, a turara wainar. Garin koren wake da sukari da ruwan fragrance za su ƙara gauraya a ƙarƙashin zafin tururi. Wainar za ta ƙara daɗin ɗanɗano. Bayan mintoci 15, wainar koren wake ta iyalin Xue mai launin rawaya ta dahu. Ni ina jin mai zafin ma ya fi daɗi, ban san ko saboda ni ne ba. Yau doka wato wainar koren wake na gargajiya ta ƙasar Sin. Kusan daɗin da kuwa? Gashi nan na zo, na ga yadda ake yi, na kuma san sirrin wainar, na kuma ɗanɗana kamar yadda na gaya muku. Akwai daɗi, zan kawo muku tsara ba don ba za ku gane daɗin ba. Hauci da biyo da. Yanzu yanayin duniya ya samu muhimman sauye-sauye. Al'adun rayuwa da ɗanɗanon abincin al'ummun Sinawa su ma sun sauya idan aka kwatanta da shekaru sama da 10 da suka gabata. Alal misali, kantunan sayar da abincin gargajiya iri-iri da abinci mai zaƙi iri-iri sun fi samun karɓuwa daga matasa. Amma iyalin Xue na nacewa kan fasaharsa ta gargajiya, musamman ma yayin da ake murnar bukukuwan gargajiya. Mazauna garin Xinfeng sukan sayi waina a kantin iyalin Xue domin rarrabawa kyauta. Amma kantin iyalin Xue yana nacewa kan fasahar samar da waina da hannu, kuma suna sayar da wainar da suke samarwa a rana guda ne kawai. A don haka sukan sayar da waina cikin sauri. A tsohon garin Xinfeng, iyalin Xue na nacewa fasahar gargajiya. Suna gadon ɗanɗano daga zuri'a zuwa zuri'a. A zuciyar mazauna garin, ɗanɗanon wainar iyalin Xue ƙaunar da suke yi wa garinsu na Xinfeng ne, kuma shi ne daɗin rayuwarsu na yau da kullum. 我从小就在这家店一直买，然后一直买到现在，口味特别的好。这是从小吃到大的，我们这块人都特别喜欢吃这个薛劲。 Daɗin rayuwa da wainar ke kawo masu saye ya riga ya daidaita ƙayyadadden lokaci ko wurare. Da tsakar dare an kashe fitilun tsohon garin Xinfeng ɗaya bayan ɗaya. Al'umman Sinawa da ruhinsu suna ƙara ƙaunar abinci. Ɗanɗanon wainar iyalin Xue yana ci gaba da ɗumama zukatan jama'a, saboda zuri'o'i 4 na iyalansa su ne suke samar da waina da ƙauna.